amma magana ta gaskiya ni ba mutumin banza bane. Kuma a cikin jirgin nan ma zaki iya tambayar kowa da kowa. Kowa zai gaya miki domin babu wanda ya sani. Ka ce kai dan cikin Indiya ne. To me ka je a London? Ina da wata harƙalla ta ce irin ta yan Punjabi. Wata harƙalla? Nema aiki mana. Ina kana fato? Ina da wani filin gado ne kusa da Fagwada. Shi zan je in sayar. Ke kuma fa? Gidanmu yana kusa da Fagwada ne. Karatu nake a Delhi yanzu kuma na gama karatu zan koma gida. Ruwan kwakwa, ruwan kwakwa, ruwan kwakwa jama'a. Shashayi. Ruwan kwakwa kuma anan? Ta yaya aka yi haka? Kai, zo nan kana ji? Yaushe muka fara samun ruwan kwakwa a Punjab? Uwa, daga Mumbai muke kawowa. Ka saya matar ka ɗaya mana. Kai, ni ba matarsa bace. Kana son komas ne? Ke kuwa kana rike ɓaci mana. Yalla bai ka saya wa kanwar ka ɗaya mana. Kai, rufi 15 ne ka ce. Ba na so, ka fece. Rufi 15 ne ka ce. Ba tsada rufi 15 ne. Cikin da ake tallata mana. Gashi ko? Danwa. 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 Danwa saurari danwa. Rike canjin mana kawai. Ka sake fa za ka faɗi. Kai ka rike canjin nace maka. Sai an jima. Danwa ka saurare ni mana. Danwa. So nake ta yi na gaya maka cewa ta za ka shiga da kwakwar ta taga. Ka rike canjin ka rike. Sai mi min canjin yake ni kuma ba na taɓa. Zan shigo da ita. Magaryaci ta za ka shigo da kwakwar ciki. Bari ɗauki hotonka. Abun mamaki. Kin gani ba? Shin ba na gaya miki ba? Wannan kwakwar ta gaske ce? Gashi kina gani kwakwa ce mana. To ya aka yi ta shigo ciki? To ai abin kenan. Ya aka yi wannan abin ya shigo. To